Rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Allah ya kawo mu lokaci ya kawo mu. Kokowa Cup de President karo na 14 wanda jihar Doso za ta amshi bakunci 'yan kokowa 16 a yau ake shirin fafatawa. 'Yan kokowa 16 da suka fito daga mabambantan jihohi guda 8 wanda suke shirye tsaf domin su fuskanci kowane irin kalubale domin ganin cewa sun tsire da wannan kofi kuma sun samu lakabi na musamman wanda za ya kara ma jihar su martaba. A yau za a fara wannan kokowa. Kada ku mance dai a shekarar da ta gabata Aibo Hassan shine ya nasarar lashe wannan kofin bayan da jihar shi ta Maradi ta amshi bakuncin 'yan kokowa. A wannan karan an zo da sababbin tsare-tsare. Inda mai gobe 'yan tabaraka ya yarda, suka kuhancira aka maida ta. Hakan ya sanya aka fito da wasu sababbin tsare-tsare wanda za su taimaka wajen inganta da ake fuskanta. Hakan ya sanya aka tsaurara dokoki da kuma yin barazana ko kuma gyara akan dokokin da yake akwai na da. A wannan karan za a ci gaba da fafatawa kamar yadda aka saba, minti 5 hutu na minti 2. Idan aka dawo za a ƙara minti 5 idan har babu kashedi. 'Yan kokowa sun yi mutuwar tsaye wanda ya samu kashedi mafi rinjaye daga 1 zuwa 2. Idan ta kai 3 za a tsaye da kokowa a duk lokacin da ɗan kokowa ya samu kashedi har guda 3. Wannan doka ce kamar yadda aka saba. Sai dai alƙalai za su ci gaba da inganta ba da kashedi da kuma tabbatar da yin adalci a kowane fanni. Wannan gyara ne wanda ya zo daga kwamiti na kokowa na ƙasa gabaki ɗaya. Zagin alƙali ko yin wasu kalamai wanda ba su dace ba yana iya samar ma da ɗan kokowa kashedi idan ta kama har kora, ya danganta da irin furincin da ya ma alƙalin wasa. Makara idan har aka kira ɗan kokowa ya fice lokacin da aka tanadar mishi, nan ma zai iya fuskantar barazana na kashedi. Haka zalika duka, cizo da wasu abubuwa makamantan wannan su ma ya danganci da irin yadda mutum ko ɗan kokowa yi wannan abu, zai iya fuskantar hukunci har ma ta kai ga an kore shi. Baya da haka kuma akwai wasu abubuwa wanda suke da matuƙar muhimmanci, shine gyara. Duk lokacin da aka fahimci ɗan kokowa ya yi gyara da abokin kokowar shi, a nan ma zai iya fuskantar dakatarwa kai tsaye har ma da bashi wasu adadi na shekaru wanda ba zai fuskanci ko wakilci jihar shi a wannan fafatawa da ake ta kofin shugaban ƙasa ba. Babban abu mai muhimmanci, ɗan kokowa yana iya sallamar da kayi idan har ya kasance yana da ciwo ko kuma wasu dalilai na daban wanda zai iya ba abokin karawar shi nasara kai tsaye. Wasu sababbin dokoki ne wanda aka inganta duk da cewa akwai. Idan ba ku mance ba, a shekarar da ta gabata Aibo Hassan da Aminu Ibrahim na Tawa su ne suka fafata a wasan ƙarshe, inda cikin ƙanƙanin lokaci Aibo Hassan ya samu nasarar kada Aminu Ibrahim na jihar Tawa a fafatawa da aka yi a jihar Maradi. Sai dai wannan karan abin ya zo da sabon salo, kasantuwar cewa akwai mazajen 'yan kokowa irin su Isaka da wasu 'yan kokowa wanda suka fito daga wasu jihohin, inda ake ganin mawuyacin abu ne shi Aibo Hassan na Maradi ya tsira da kambin shi. Amma kuma duk da haka ba dalili bane wanda zai sanya a ce ba za a iya ba. Lokaci ne kawai za ya bayyana wannan. Kowane ɗan kokowa ya taho da gurin tsira da wannan kofi domin kasantuwar jihar shi ta samu kambo wanda ƙasar za ta ke amfani da shi ko take alfahari da shi a matsayin karramawa na zakara ko kuma gwani a wannan fafatawa ta kofin shugaban ƙasa da ake yi a kofin shugaban ƙasa. Ku kasance da tashar Zandar TV Benzikat domin samun cikakkun bidiyoyi akan abin da ake faruwa a hilin kokowa na Doso. Tambaya anan, Aibo Hassan zai iya tsira da kambin shi? Duba da cewa a jihar Doso ne za a fafata wannan wasa.